A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ambassador Dr. Sani Mahmuda, shugaban cibiyar Hijama International Company and General Services, wanda muke da babban ofis ɗinmu a jihar Lagos, wanda yake Abbatuwa, Agege a Trailer Park. Dangane da matsaloli waɗanda suke da nasaba da sihiri ko cututtuka wanda suke da nasaba da sihirin lalata rayuwa ko sihiri na maita ko sihiri na rashin lafiya ko sihiri wanda ake yi domin rayuwar ɗan adam ta lalace akan harkar kasuwancinsa. Duk mutumin da yake jin wasu alamu a jikinsa dangane da sihiri ne ko shaiɗanu ne ko kuma matsala ce ta maita ko kuma ta lalacewar kasuwa ko kuma ta rashin lafiya, kaɗan daga yanda ake gane mutum yana ɗauke da wannan sihirin na lalata rayuwa, ma'ana na lalata kasuwanci, zai zamanto cewa za ka yi ta yin kasuwanci amma kasuwancin naka babu ci gaba, ko kuma a wani lokacin sai maganar harkar kasuwancin ta taso gadan-gadan, sai zamanto cewa harkar kasuwa kamar za a yi, sai zamanto cewa abin ya lalace. Wannan yana ɗaya daga cikin nau'in sihiri na lalata rayuwa. Sai kuma magana wanda ya shafi rariyar hannu, ya zamanto cewa kana samun kuɗin amma kuma kuɗin yana lalacewa, ko kuma duk abin da ka taɓa zai yi albarka amma kuma a gefe guda sai kuɗin ya lalace, ya zamanto cewa babu wani ci gaba a kasuwancin. Dangane da sihiri na rashin lafiya, sihirin marit, sihiri da ake yi domin a sa wa ɗan adam rashin lafiya. Akwai mutumin da zai rika fama da matsala na ciwon ƙashi. Yaya ake yi? Idan aka ɗauki wannan sihirin aka tashi, sai a ɗauko aljani wanda ya zamanto cewa shi wannan aljanin na ruwa ne. Idan aka tashi aka ɗauki wannan sihirin, sai a ce ya je ya sa shi a rijiya, ko ya sa shi a makabarta, ko ya sa shi a cikin kuka, ko a sa shi a sa sihirin a cikin wannan gida na tururuwa, ko kuma a sa shi a cikin rijiya, ko a sa shi a cikin mukulli. Yaya wannan nau'in sihirin ne? Na farko, duk lokacin da aka ɗauki kurwarka aka sa ta a cikin taɓo, zai zamanto cewa za ka kamu da cututtuka na ciwon ƙashi, ciwon baya, ciwon ƙafa, matsanancin zazzaɓi da kuma lalurori na mutuwar ƙwarin jiki, matsalan cuta mai karya garkuwar jiki. Duk akwai irin nau'ikan cututtuka wanda ake turawa domin a sawa mutum ciwo, kuma wannan lalurar ba za ta taɓa warwarwa ba har sai an yi amfani da su wa'annan shaiɗanu wa'anda za su je, Allah ya sanar da su, za su je duk inda sihirin yake, za su je su ciro shi ko a ruwa, ko a taɓo, ko a kogo, ko kuma a ramin tururuwa. To za su je za su fito da shi, kuma lokacin da suka ɗauko shi aka ƙona wannan, to lokacin wannan sihirin zai lalace, kuma Allah zai dawo maka da lafiyarka ba tare da ɓata lokaci. Duk irin nau'in lalurar da Allah ya jarabce ka da ita, an je an yi gwaje-gwaje, an yi aune-aune, amma an ba da magani, amma magani baya aiki. To idan ka zo gurinmu, duk irin nau'in jinyar da Allah ya jarabce ka da ita, wacce na faɗa da wacce ban faɗa ba, za ka zo za ka same mu a adireshinmu wanda yake jihar Lagos, a nan Abbatuwa, a nan a Trailer Park ta Agege, ko kuma ka neme mu a lambobin wayar mu kamar haka.